taba min yan kulakulai na a gurin nan ban yafe musu ba wallahi ko ga kabari na gana ku ba zan taba yafe muku ba kuma duk jaraba ku insha Allah uwa sai ta ga auren yarta kuma duk bala'in ku duk kwakon ku ni murda sai na kai abubuwa na gidan miji da ransu da lafiyar su wallahi duk abin da kuka kulla wallahi ba za ku yi nasara ba in Allah ya yarda lafiya zan kai abubuwa na gidan miji kuma in Allah ya yarda uwa sai ta ga auren yarta can ta matse muku wa'anda ana yin magana su rinka cewa wani su ba su yadda ba mu da fasika ina ruwa na da ku ta ku nake yi wanda in ku dan Allah ku dau amsa ku kuna cewa mu da fasika mazinaciya ko wani abu ku bari in bude muku aiki abinda kuke son ji bari in ga muku gaskiya ni nan da kuke gani na kwalluwar tantiriya ce ni na rantse da Allah duk inda ake zazu in aka je gurin ma ba ni har zazzabi nake yi wallahi tantiriya a buga kwalta a je nan ai tiritiri ina gurin amma duk abin da aka zo abin da aka ce ya danganci sirri na ya mace dan abubuwan da zan yi tutiya da shi a gidan mijina baka isa ba in bilgediyar kuɗi ne kai wallahi baka isa ba kan mulki idan kai kake zartarwa a kashe ko a raya wallahi baka isa ba ko wane ne kai a nan bangaren ku kuma matan da kuke bilibin akan haka mu daga za fasika ku je ku ta fasikanci kanku ta shafa wani tunkan haife ki yake neman mata aka haife ki yazo ya dora akan ki haka ke ma za ki tsufa ya ƙara baje ki ya ci gaba da tafiyar sa hankalin sa kwance ya ƙara zuwa ya nemi wata to dan Allah dan Annabi kar ku daina ku ci gaba da yadda wasu mazajin suna zuwa suna karɓan muku gidaje ana lalata muku matantaka ku kirna kwarkwabe kirna gargaje a gaban ki kin gama tsofewa kin gama komai zaki da an ce na zaki ji namiji ya kada baki ya ce na fi son wanda ya zaki ya fi son yar shekara 16 ko shekara 19 dan haka kar Allah ya sa ku daina kuma duk wanda ya yarda cewa murja ko ba ta zina ko wani abu Allah ya tsine ma albarka kuma Allah ya isa ban yafe ba yadda ka nake nema ba yarda buwayi na nake nema in dai Allah ya yarda da ni akan fasikanci wallahi tallahi kar wanda ya yarda da ni daga nan har duniya ta kare kuma wanda suka taɓa min jikina ya ko ga fukari na ba na su ba zan yafe musu ba duniya da lahira wallahi kuma ba a taɓa banza ban Allah ya sai na yi kwana 3 ina sallah akan ku wallahi kawai kun ganni da abubuwa na ni ba wani girma ne da su ba hajiya ya bi bare ko a ce an gansa a waje zindin bare a zo a yi min wannan rashin mutunci kawai suka hau ta kuma ta ina da irin wannan abun ko kuma ku je ku ta yi ku ta bakewa da cewa ai murza yar iska ce mazinaciya ce ku ta raba kanku kun ji kar ku yi wa kanku fada a gaban ku kishin kanku ma ba kwaji da Allah gabara to bari ku ji in sirrin neman kuɗi kuke a gurin ɗa namiji kisisi na da kwarkwasa ce take sa a samu kuɗi ba ki bashi kanki ba idan ya niyyar ya miki kyautar naira 100 kina bashi kansa zai ce posal ce ga naira 20 stupid ka mu je Ya kamar Allah dan matsamin bossa ka